Assalamu alaikum. Ko kun san cewa matan aure da yawa ba su son mazajen su suke auren su? Da yawa matan aure ba su son mazajen su suke auren su. Abin da yasa nace da yawa matan aure ba su son mazajen su suke auren su saboda me? Mace za ta iya auren namiji saboda kai ne available one din. Wanda take bukata wanda take so is not available, baya so ya aure ta a wannan lokacin, ko kuma bai da halin auren ta, ko kuma shi ba dan aure yake son ta ba, dan soyayya yake son ta. Amma kai ne available one wanda kake son aure, sai ta aure ka. Za ta iya kuma auren ka saboda wani bukatu nata. Ta gaji da zaman gidansu, ta gaji da manejin gidansu, so ta ganka kai zaka rufa mata asiri, zaka ce da ita, zaka shayar da ita, za ta iya auren ka. Mace za ta iya auren ka saboda ta gaji da struggling rayuwa, ta gaji da ciyar da kanta, ta gaji da nema da sauransu, hustling da sauransu, tana so ta aure ka. Mace za ta iya auren ka saboda ta ga kawayenta duk sun yi aure, yan uwanta sun yi aure, ana ta da'amin ta ki fito da miji, ki fito da miji. To kai ne available one din, sai ta aure ka. Mace za ta iya ta aure ka, ba ta, she don't have that feelings for you na aure. Zaka ga cewa tana da aure amma ba ta iya samun wanda take so a waje, wanda zuciyarta ya amince da shi, wanda kuma ba zai iya auren ta ba da sauransu. Abin da yasa na ce haka saboda za ku ga cewa shi yake kawo lack of understanding, da lack of soyayya, da lack of baku gamsuwa da mata suke yi. Idan mace take tana son ka, da gamsuwa da soyayya da ladabi da biyayya duk za ta yi maka shi, komai yaya halin ka yake za ta iya haƙuri da shi. Amma za ku ga matan yanzu wurin gamsuwa da kai ma sai ka yi ta fama da ita, ko kuma ka je ka ji ta ba a yanda kake so ba. Duk sanda za ka mu'amala na aure da ita za ka dinga jin ta kawai ba ta gamsu ba, she's not in a very good mood. Saboda me? Inda mace tana son ka, tana kallon ka ma kawai za ta ji jikinta ya dauka, ta ji ta gamsu, ba tare da ka ja wani dogon abu ba da sauransu. So za ka ga wurin ladabi da biyayya, wurin haƙuri, patience ɗinta kaɗan ne. Daga kayi abun da bai taka karya ba ta dinga jin haushin ka ba, like patience ɗinta kaɗan ne a kanka, ba ta da haƙuri a kanka, abu kaɗan yana pissing ɗinta off da sauransu. Lack of wannan soyayya, emotional, ba ta jin tausayinka. Yana daga cikin abin da yasa tausayi a cikin soyayya, a cikin aure yake fita. Saboda me? Idan mace tana son ka, yana tafiya da tausayi. Kai ma idan kana son mace, yana tafiya da tausayi. To saboda ba son ka take ba, tausayin ana cire shi. Babu tausayi a cikin soyayya. Zaka ga komai tana yi maka kaman ta maka alfarma, kaman me, kaman like abubuwan da ba duka bane mata zaka ga cewa ba sa son ka kuma they are very loyal to you, ba zai taɓa yiwuwa ba. So maza, inda maza suka bambanta da mata kenan. Namiji ba zai iya auren mace in baya son ki ba, in baya jin komai akan ki, ba zai taɓa iya auren ki ba. Amma mace za ta iya auren maza, namiji, saboda wa'annan. Ko da akwai son mace, like akwai bambanci tsakanin zamanin da zamanin yanzu. Zamanin da za ku ga cewa kakanni da iyaye ana aurar da su ba tare da sun san namijin da za su aura ba tare da suna son shi ba. Amma saboda suna da tsoron Allah, wannan tsoron Allah kuma yana leading to matsayin matan yanzu, rashin tsoron Allah ne ya zo yayi yawa. Babu tsoron Allah a cikin al'amarin, balantana wannan tsoron Allah ya sa su ji cewa bari su yi maka ladabi da biyayya. Kai ne a saman su, a ƙarƙashin ka suke neman aljannan su. So wannan lack of biyayyan da lack of abin nan din rashin tsoron Allah ne. Zamanin da ba a soyayya ake aure, wani ma bai ma san mijin ba ake auren mata da shi. Za ku ga cewa daga an ce mata idan kika kishi Allah yana fushi da ke, idan kika mishi rashin kunya Allah yana fushi da ke, wa mutuwa ya dawo. So wannan tsoron Allah yana sa zaka ga suna yin biyayya fiye da yadda ake tunani, an kuma suna with time suna koyan son wannan mutumin a cikin zuciyarsu, an kuma ba su taɓa ba wani dama a cikin zuciyarsu sai wannan mijin nasu. Unlike zamanin yanzu it's totally different, ba haka bane ba. Tsoron Allah yayi karanci, sanin me auren ma yayi karanci, balantana a san yadda za a practice in ladabi da biyayyan. Ko da a ce ba ka san mutum, kasancewa tunda ka aure shi, to aljannan kana tafin kafan shi, kuma Allah ubangiji akwai dokoki da ya kafa na wannan aure. Allah ubangiji ya sa mu gane, ya sa mu dace.